Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Karufu sai kuma Fansar Kauye, na gaba kuma Wanene Makashin sai kuma alƙalin Shiga, sannan da akwai rauni sai kuma ƙididdiga. Mu je zuwa Sultan. Kada in cika ku da surutu domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indian Hausan kai tsaye ka suburbuɗe su ka sambaɗe su ka mazge su zuwa kan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar da yadda aka saba, hanya ɗaya ce sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP. Group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin sambaɗe fina-finan Indian Hausa kala-kala kuma daga kowanne kamfani. Kama daga su Alligator, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indian Hausa baki ɗaya. To muddin ka zo ka biya kuɗaɗenka za a suburbuɗa ka a cikin wannan group ɗin kuma za ka ci gaba da suburbuɗe fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani da ka san yana fassara. Sa'an nan a yanzu haka idan ka shiga group namu duk fina-finan da suka fita a baya babu kai a cikin group ɗin za ka gan su barkatai, sai dai kai ta yin sama kana ƙasa kana zaɓar wanda kake so kana saukarwa akan wayarka. Sa'annan idan ma baka buƙatar ka saukar zaka iya kallon duk wanda kake so ka kalla a cikin group namu ba sai ka saukar ba. Ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya wannan damar ta kuce ko in ce ta mu ce baki ɗaya. A maimakon ka tsaya bata kanka lokaci akan YouTube ko kuma akan Bidmed kana neman Indian Hausa baka samun su, da zarar kai sacin sai dai kai ta ganin tallace da baka gane ma'anar su, to kar ka damu, nesa ta zo kusa, lalle nesa ta zo kusa. Wannan tallan namu gaskiya ne, babu wayo babu yaudara a cikin sa. Idan kana buƙatar shiga wannan tsarin namu to ga nambobin mu nan, ka ɗauki wanda kake so sai ka mana magana akan WhatsApp ko kuma akan Telegram ka ce min dan goke ina buƙatar shiga wannan group naku na VIP. Da kamun magana ni kuma zan tura maka tsarika, ka kalla tsarika da yan bayanai ka biya yan kuɗin ka sannan a sanya ka a cikin wannan group ɗin yanzu haka kai tsaye.